Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce nan ɗaya da shi da nisa a dauka sani guda ɗaya. Baba Buhari, dan girman zatin Allah, dan girman sayayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sakawa gwamnonin Arewa mara su fitsari. Wallahi gwamnonin Arewa suna cikin masifa, suna cikin bala'i. Gwamnonin Arewa, wani gwamnan fa a garinsa baya iya bada albashi. Kuɗin shigan nan da ake samu na revenue shi ake samu a bawa mutane albashi, to an zo an ce mana lockdown din nan yau watan mu uku muna lockdown din nan. Haba dan Allah dan Annabi, mu a cire mana wannan lockdown din, wallahi ya ishe mu. Tsakani da Allah da Annabi, a cire mana mu lockdown din nan ya ishe mu, wallahi ya ishe mu. Mu ba wani abu ake mana ba yan Arewa. Muna cikin lockdown din nan, daga wannan bala'in ya fito sai wannan bala'in ya fito, masifu sun yawa a ƙasa. Kaf tsaron Najeriya in ba Abba Kyari ba wanda yake yin kokari, shi kada yake yin kokari. Duk wani dan kidnapping da zaka ji an kama, wallahi Abba Kyari za a ce. Mun taba jin sunan wani? Tsakani da Allah da Annabi, baba muna gaya maka ga masu aiki. Ni fa zan lissafo irin su Abba Kyari kwaya uku dan aka ce an ba su dama, wallahi za su yi abin da yafi wanda suke yi. Amma a ce man lockdown mun zauna a gida, ba ungo ba komai. Haba, sakamakon canji fa aka ce. Me yasa muke ganin wannan canjin na tashin hankali ne? Kuma sannan demokradiya a ce kar ka yi magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun faɗa. Arewa ba mu da jin daɗi, ba mu da walwala, ba mu da komai a Arewa. Sai kame fyaɗe, kidnapping, yan faucan waya, yan menene shikenan. Kullum a Arewa mu abin da muke fama da shi kenan. Wallahi azim ni dai ina ƙara bada shawara, duk dai da maganar da ne wancan karanta dan yi tasiri, an fara taba jam'iyyar. To jam'iyyar da aka saka fa za a yi kitso da ƙwarƙwata, dan akwai wanda wallahi tallahi za su yi abin da yafi na dama. Duk dai da shi shugaban da aka sa shi mai malaboni, da mun gogagge ne, shi ya goge a cikin harkar. Sakataren jam'iyya ne, ya san wannan. Anan baba za mu ce mun sara maka, amma ya kamata a duba mana tsaro, ba gyaran jam'iyya kawai za a yi ba, tunda ita ma jam'iyyar yanzu an ce mata total lockdown. To Allah ya sa ta daga, Allah ya sa kuma a gyara. Amma mu abin da muke so, muna son a ba mu tsaro wanda za su iya aikin tsaro sosai, wanda za su yi tsaro ba tsoro ba. Baba Buhari, mu fa mun zabe ka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Baba Buhari, mu muka zabe ka, mu muka yi wahala muka zabe ka, kuma dole mu faɗi gaskiya. Dan wallahi tallahi daga kin gaskiya sai bata. Mu ƴaƴanka ne, ƴaƴanka kuma na halak, ƴaƴanka na halak, wanda ya kamata ɗashi zai ba ubansa shawara ya ɗauka. To ya kamata dai a duba wannan shawarar da nayi nake faɗa, saboda billahi allazi NPDP suna can suna ta yin mobilization, suna ta structure. Mu da muke da gwamnati ba ma jin daɗin da su da ba su da gwamnati suke yi. Mu mun yi wahalar gwamnati, mun gama mun je mun tunkuɗa mota ta tafi ta buɗe mu da ƙura. Abin da yake faruwa kenan a jam'iyyar APC. Mun tura mota an baɗa mana ƙura. To billahi lazi mun fito za mu fara magana, ko za a kashe mu wallahi sai mun yi magana. Wallahi azim sai mun fito.